gaskiya ban san ina da taurin kai ba, sai da wani aljani muna tafiya ya fyaɗa min mari na ce kai, kan da wai ga ya kuma faɗa min mari na ce kai, na ga wallahi ba zan iya haƙura ba, ina zuwa nima na kai mari pau, kawai na ji na mare iska, na kuma kai mari pau, na ji na mare iska, na je na ɗauko gora na ƙura gudu da ni ban ganin aljanin nan. Ana zuwa muna gudu, mun yi gudun ya kai kilomita 1 ban ganin aljanin, muna gudu ina faɗuwa. Can ana zuwa na lura su ba a ganin su, gaskiya da aljani zai fito ko na riƙe shi haka gam, wallahi tallahi sai ya rasu. To sun gama more mana, mu ba sa gani. Kai aljanu fa wanda suna da mantuwa ko da sai sun ringa shanye wa mutane kafa, dan dai ba sa da sun yi niyya abu za su yi mantuwa ne.